Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake kasancewa a wannan lokaci. Na san yan uwa za su lura cewa ina kan tafiya bana gida. Wato na tashi daga kasar Congo, ina hanyata ta London, sai dai na tsaya a nan Kenya a Nairobi. Kuma wato muhimmancin maudu'in da na so yi tsokaci a kai ya sa na kasa haƙura har sai na isa gida gobe, wato gobe Asabar. Wato saboda na ga magana tana ta ɗaukan hankali, kuma na fahimci akwai waɗansu waɗanda suke so su kauda hankalin mutane su gaya musu maganar da ba gaskiya ba. Saboda haka na ga dacewar in yi tsokaci, ba zan iya jira zuwa gobe balle kuma ma in jira zuwa shirin fashin baki ranar Lahadi. Amma in Allah da ranar Lahadi din a fashin baki za mu yi ƙarin bayani. Tsokacin akan kudirin wato kudi na shugaba Tinubu ne da ake ta maganganu a kai, wanda kudiri ne idan ba mu manta ba wanda aka gabatar da shi majalisa, aka yi karatu na farko, kuma a cikin makon nan aka yi karatu na biyu. Kuma a yadda abubuwa suke tafiya, da alama gwamnati za ta gaggauta wajen zartar da wannan kudiri da kuma sa masa hannu. Kuma wato kudiri ne wanda zai yi matukar cutar da arewacin Najeriya. Sai na ga wasu a kafafen sada zumunta suna tambaya, su ba su fahimci ta wace hanya wannan kudiri zai cutar da arewacin Najeriya ba. Kuma sai na ga jami'an gwamnati ciki har da 'yan arewa sun zo sun fara bayanai cewa ai babu yadda za a yi kudirin nan ya cutar da arewacin Najeriya, ci gaba ma zai kawo, wanda ba gaskiya ba ne. Kudirin nan da ake magana idan har aka zartar da shi, to tun daga 1999 ba a taɓa yi wa arewacin Najeriya illar tattalin arziki kamar abin da kundin nan ya tanada ba. Kuma zan yi bayani, kowa zai fahimta me yasa na ce haka. Wato idan har gwamnoni da 'yan majalisun arewa suka bari kudirin da Tinubu ya gabatar na kuɗi ya wuce a yadda yake a yanzu, tattalin arzikin arewacin Najeriya rugu-rugu zai yi. Dama tattalin arzikin al'ummarmu ya gama lalacewa. Daga hawan gwamnatin nan ma zuwa yanzu, yawan waɗanda suka fada cikin fatara da yunwa miliyoyi ne, ana maganan sun kai miliyan 30 da wani abu. To wannan kudirin ba wai maganan talaucin mutane ake ba, a'a, gwamnatoci ne za su dawo su talaucewa na ƙarshe. Idan har aka gabatar da wannan kudirin, ba wani gwamnan arewacin Najeriya da zai iya biyan albashi kadai na ma'aikatan gwamnati, ba gwamnan da zai iya biya. Har gwamnan Kano bai isa ya biya ba. Wannan kudiri ba guda ɗaya ba ne, kudirori ne guda 4, kuma wato suna nan a ɗauke a cikin fejinan takardu sun kai 397, wato 400 ba kwaya 3 yawan fejinan. Kuma wato za su yi garan bawul ne akan baki ɗayan wato yadda ake karɓa da kuma raba haraji a Najeriya. Kuma wato akwai abubuwa da yawa waɗanda suke masu kyau a cikin wannan ƙuduri, amma kuma an dukunkuno waɗansu abubuwa masu matuƙar illa a cikin ƙudurin, amma ba mu da lokacin tattauna su gaba ɗaya. Zan ɗau ƙwaya ɗaya ne wanda shi ya fi illa. In Allah yadda sauran tsokaci za mu haɗa a shirin fashin baki ranar Lahadi, za mu tattauna a kai. Ga waɗanda suke tambaya yaya ƙudurin nan na Tinubu zai illata arewacin Najeriya, babban illar da zai kawo arewacin Najeriya shine cikin garan bawul ɗin da wannan ƙudurin yake so ya yi, hadda canza yadda ake raba harajin VAT, wato value added tax. Harajin VAT shine harajin da kake biya, nake biya, kike biya, muke biya, kuke biya idan ka sayi wani abu. Yanzu haka idan kika je kasuwa kika sayi jaka a Sahad Store ko a El Samad ko a ina, to kin biya VAT. Idan ka je ka siya matarka takalmi, ka biya VAT. Idan ka je wato ka siya kwamfuta ko ka siya wani abu wanda za ka yi amfani da shi, ka biya harajin VAT. Mai yiwuwa ka san ka biya, mai yiwuwa baka san ka biya ba, amma ana sa shi ne a cikin farashin abin da duk ake siya. Duk yawan abin da ka siya za a ɗau kashi 7.5 bisa ɗari, kashi 7.5 bisa ɗari na wannan kuɗi ya zama shi ne VAT, wato za a ba wa gwamnati.
to kaga kenan in mota ka siya, idan wato mashin mutum ya siya, idan kwamfuta aka siya, idan takalmi aka siya, idan gilashi mutum ya siya, idan riga ka siya da sauransu, duka akan cire wannan VAT din. Akwai abubuwan da ba a cire musu VAT, zan zo kansu. To kaga kenan haraji ne da ake tara shi dukkan Najeriya. To kuma da yake Najeriya ƙasa ce guda ɗaya, idan aka tara VAT din nan gaba ɗaya, akwai wani asusun gwamnatin tarayya nan ake turawa a tara VAT din gaba ɗaya. To in aka tashi sai kuma a rarraba. To illar da wannan dokar take so ta yi shine raba yadda, wato canza yadda ake rabawa. A da idan aka tara VAT din gaba ɗaya, gwamnatin tarayya za ta ɗau kashi 15 bisa ɗarin abin da aka tara. Kaga saura kashi 85. A kashi 85 gwamnatin jihohi za a raba musu kashi 50 bisa ɗari. Sannan sauran kashi 35 bisa ɗari sai a raba wa ƙananan hukumomi. Idan gwamnatin tarayya ta ɗau 15 ɗinta, kashi 85 bisa ɗari akwai wasu tsare-tsare kamar guda 3 da ake amfani da su wajen rabawa. Na farko shine za a ware kashi 20 bisa ɗarin wannan kashi 85 ɗin na gwamnatocin jihohi. Sai a ware kashi 20, sai a raba wannan kashi 20 ɗin lura da nawa kowace jiha ta kawo. Jihar da ta fi karɓa za ta fi samun da yawa a cikin kashi 20 nan. Misali, jihar da ta kawo kashi 50 bisa ɗarin VAT ɗin jihar ƙasar gaba ɗaya, ko ta kawo kashi mu ce 30, to za ta samu kashi 30 ɗin wannan kashi 20 ɗin da aka ware. Misali, idan biliyan 10 ne aka ware, to jihar da ta kawo gudunmowar kashi 10 bisa ɗarin gaba ɗaya VAT ɗin da aka tara a ƙasar, kaga za ta samu biliyan 1. Amma jihar da ita kashi 30 ta kawo, kaga za ta samu biliyan 3. To wannan kashi 20 na farko na jihohi ana raba shi ne akan nawa kowace jiha ta tara. To sai a zo sai a raba kuma kashi 30 ɗin wannan kashi 80 ɗin, sai a raba shi kuma akan wato yawan mutanen kowace jiha. Jihar da ta fi kowace yawa kamar Kano za ta samu mafi yawa, sai kuma jihar Lagos da ta biyo ta sai ta samu kamar na Lagos na Kano amma da ɗan kaɗan. Jihohin da suka bibiyo su sai a dinga gugutsirawa, za a lura da yawan mutanenka. Misali, idan mai mutum miliyan 10, jiha mai mutum miliyan 10 aka ba su wato mu ɗauka kamar biliyan 10, kaga jiha mai miliyan 2 za a ba su biliyan 2 ne. To sai kuma kashi 50 bisa ɗari shi kuma sai a yi kuɗin goro, sai a raba shi daidai wa daida, saboda a yi wa sauran jihohi waɗanda ba su da ƙarfin tara VAT da yawa, ba za su samu da yawa a kashi 20 nan na farko ba, a kashi 20 na farko wanda yake lura da yawan kuɗin da ka tara, ba a yi musu adalci. Kuma tun da su ba su da yawan mutane, kaga ba za su samu da yawa a masu yawan mutane ba. To dan a yi musu adalci sai a dawo sai a raba kashi 50 bisa ɗari daidai wa daida. To wannan tsarin na rabawa shi ne gwamnatin Tinubu take so ta sauya. Idan kuma aka sauya, to an yi wa arewacin Najeriya rugu-rugu. Wani irin sauyi ake so a yi? Idan ka duba sashi na 77 na Tax Administration Bill wanda shi Tinubun ya gabatar, sashi 77 na 77 shine babban sashin da ya fi kowanne illa. Sashi na 77 na Tax Administration Bill din, wato abin da yake magana shine maimakon kashi 20 bisa ɗari da ake ba wa jihohi, wato da ake rabawa lura da yawan kuɗin da ka tara, yanzu kashi 60 za a ware a dinga rabawa lura da kuɗin da yawan kuɗin da ka tara. Me illar wannan? Da kashi 20 ake warewa a ce to daga yawan kuɗin da ka tara za a raba kashi 20 nan. Yanzu sai aka ce wawa gege, aka ninka abun uku, aka ce kashi 60 bisa ɗari za a raba lura da yawan kuɗin da ka tara. Wa zai ci riban wannan? Jihar Lagos ce. Dan yanzu idan ka duba misali kididdigar da wato hukumar kididdiga National Bureau of Statistics ta fitar a watan da ya wuce, ina ga watan August ko September, suna maganan cewa jihar Lagos ita ta wato ta ba da gudunmawar kashi 56 cikin 100 na dukkan kudaden VAT da aka tara a Najeriya. Kudin VAT gaba ɗaya da aka tara, jihar Lagos ita ta kawo gudunmawar kashi 50
66%. Kaga in ka ware kashi 60 kace daga yawan kuɗin da kowace jihar ta tara za a bata, to kashi 60 nan da ka ware kashi 56 daga ciki jihar Lagos zai tafi. Ita jihar Lagos VAT ɗin da take tarawa ya fi na dukkan jihohi 35 sauran, idan ka haɗa su gaba ɗaya su 35 ɗin na jihar Lagos ya fi su yawa. Misali a watan Oktoban da nake magana, jihar Lagos ta ba da gudunmuwar wajen biliyan 244. Jihar da ta biyo ta, jihar Rivers, biliyan 70 ne. Ita biliyan 244 hadda ɗoriya, hadda canji. Amma jihar Rivers wadda ta biyo ta ita biliyan 70 ta bayar. Jihar Kano gudunmuwar da ta bayar a watan kwata-kwata kashi 11 ne na abin da ita Lagos ta bayar. Saboda kwata-kwata jihar Kano ta bada biliyan 4.6. Lagos ta bada biliyan 244. Kaga kenan aka tashi raba wannan kashi 60 din, Lagos za ta dau kashi 56 a ciki, sai Kano ta dau kashi 11. Jihohi irin su Zamfara, irin su Yobe, kwata-kwata gudunmawar da suke bayarwa bai kai rabin kashi a cikin 100 ba, rabin kashi, wato 0.5%. Kaga kenan in aka tashi aka ba Lagos kashi 56, su za a ɗauka a basu wato rabin kashi kenan. A yanzu ma haka ake yi, amma iya kashi 20 ɗin wannan kuɗin da ake tara gaba ɗaya. Yanzu shi Tinubu so yake a sauya ya zama kashi 60 ɗin kuɗin da ake tara gaba ɗaya ne. To sauran kashi 40 fa, gwamnatin ba ta yi dalla-dalla a kan ya za a yi da sauran kashi 40 ɗin ba. Amma in muka ɗauka cewa to za a kula da abubuwa guda biyu sauran, to kaga a kashi 20 ɗin da ya saura kuma wanda za a raba lura da yawan mutanenka, Lagos ita ce za ta zama ta ɗaya ko ta biyu. Tunda kaga in ma Kano ce tafi yawan mutane, to bai wuce da 'yan ɗaruruwa tafi Lagos ba. Kaga a nan za ta sake ɗiban wani kaso mai girma. Jihar Adamawa fa da Gombe ɗan kaɗan za a ba su. Jihar Yobe fa da Jigawa a ɗan burbushi za a ba su, kamar a yi wawan abinci ne sai ka ɗan je ka tsinci na ƙasa da ya zube. To sai kuma kashi 20 da ya saura, wanda shi kuma daidai wa daidai za a raba. Ka ganin kuma Lagos sai ta zo sai ta shiga, sai a raba daidai da ita. Wato abin da Tinubu yake so yi wa Lagos da wannan abin shine kamar malamai 3 ne a ba su waina 3. Ɗayansu sai ya ɗebi 2 ya sa a cikin gidan shi, sai ya zo kuma ya ce ɗayan da yake gaba a raba shi a tsakanin su 3 kuma yana so ya samu rabin ɗayan. To abin da Lagos take so ta yi wa mutane kenan. Kuma wato babbar illar ita ce VAT ita ce hanya mafi girma ko kuma mafi gwabi na samun harajin Najeriya. Duk kudaden da ake raba duk wata mafi yawan su VAT ne. Kashi 56 na wato yawan kudaden da aka raba jihohi da ƙananan hukumomi a cikin watan Julai din nan, wanda shine wata na ƙarshe wanda hukumar ƙididdiga ta fidda ƙididdigan a kai, kashi 56% duka kudaden da aka raba VAT ne. Ga lissafin nan ina da shi. Wato in ka duba lissafin za ka ga cewa kudaden da aka raba gaba daya wanda aka kirawo su wato VAT shine wato na jihohi nake magana, biliyan 200 ne da 61.99. in kana so kawai ka ce biliyan 262. Statutory allocation fa kwata-kwata statutory allocation biliyan 24 ne. Sai kuma sauran hanyoyin da wato gwamnati take samun kuɗi, wannan kuma kwata-kwata wato biliyan 176 ne. In ka duba gaba ɗaya za ka ga yawan kuɗin da aka raba a jihohi gaba ɗaya, kuma yawan kuɗaɗen da ake raba duk shekara ko duk wata, kashi 56 VAT ne. To yanzu kashi 56 VAT ɗin shine ake so a ɗebi wawagegen nan a miƙa jihar Lagos ta hanyar derivation. Dokar sashi 77 ya ce a ware kashi 60 maimakon kashi 20 da yanzu ake rabawa akan ina aka fi tara kuɗin. Kashi 60 za a ware. A kashi 60 kamar yadda na gaya muku, Lagos ita za ta samu 56. Kaga ta samu sama da rabi da ƙari. To kuma daga nan ne sai a bar wa sauran jihohi guda 35 sauran su ɗan yayyanka.
kuma in aka tashi jihar Rivers ita ce ta biyo su, sai jihar Ondo, sai Abuja. Kano wadda ta fi kowace a arewa ita ma ina ga ta 5 ce ko ta 6. Wallahi ko albashi gwamnatoci ba su isa su biya ba, gwamnatocin jihohin arewa, in aka yadda aka canza tsarin nan. Kuma tsabagen rashin adalci ne, saboda me? Ita Lagos ta fi sauran gurare tara kudin bat ne, ba wai don ta fi sauran, wato don mutanen ta sun fi sauran mutane zakakuranci ba, a'a, wato yanayi ne ya saka, kuma tsare-tsaren gwamnatin tarayya ce, da gangan aka yi abin da aka yi, waɗansu kuma wayo aka musu. Misali, abu na farko, mun san da Lagos ita ce gwamnatin tarayya, ita ce wato cibiyar tarayyar Najeriya, wato federal capital. A lokacin nan aka ɗebi duka kuɗaɗenmu na ƙasar, aka yi ta giggina airport ɗinta da hanyoyinta, aka gina musu gidaje, aka gina musu wato kayayyakin more rayuwa, abin da ake kira infrastructure. To da aka tashi aka da Abuja, kaga ba kwashe wannan ginin da aka musu za a da shi ba, sai ya zama ta fi sauran jihohin Najeriya, saboda an ɗebi kuɗaɗenmu an gina ta a matsayin ta na babban birnin tarayya. Abu na biyu, tana da port, wato tana da gaɓar ruwa, ana shigo da kaya ne, mafi yawan kayan Najeriya ta nan ake shigo da shi. To kuma ita wannan dokar kanta ta VAT ta tanaji cewa in ka kawo kaya daga ƙasar waje, to ba za ka ɗau wannan abin da ka kawo daga ƙasar waje ba, sai ka biya harajin VAT, dan ba za a ma clearance ba sai ka biya VAT. Kaga kenan duk wanda ya siyo mota dan yayi amfani da ita a Kano ko a Yobe ko a Kogi, in dai ta ruwan Lagos ya shigo, to a jihar Lagos za ka biya VAT. Haka idan Alhaji ya yi odar takalma daga China, in dai ta Lagos suka zo, a Lagos zai biya VAT. Kai da kake Kano, ni da nake Yobe, ba za mu gane ma mun biya ba, saboda a cikin farashin ake sakawa. Kaga kenan daga ƙarshe, duk da yake consumption tax ne, wato haraji ne da kake biya don amfani da abun, to kuma yanzu tun da wato duk da ka siya abin kana amfani da shi a Sokoto ko a Kano ko a Yobe ko a Yola, tun da ta Lagos ya shigo, ba a bari ka yi clearance ba sai da ka biya VAT. Kaga za a ɗauka cewa jihar Lagos ce ta samar da wannan kuɗin. Kaga hanya ta bi kenan da ya sa Lagos tafi sauran, wato tafi duka jihohin 35 in ka haɗa su guri ɗaya. Kuma lokacin Buhari sai aka masa wayo, ɗan guntun abin ma da ake shigowa da shi ta wato iyakokinmu na ƙasa, Nijar, Chadi, Benin, sai aka sa shi ya kulle, sai aka ce ai kar yayi wannan, sai duk abin da za a shigo da shi a shigo ta Lagos. Kagan aka shigo da shi ta Lagos, su za su tara VAT. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, mafi yawan bankunan Najeriya da manyan kamfanoni headquarters yana Lagos. Kuma abin da wannan yake nufi shine, idan kamfanonin nan ko wato bankunan nan duk abin da suka siya mai yawa, mai kuɗi sosai, za su biya harajin VAT ɗin nan. To in kuma suka biya harajin VAT ta Lagos za su biya, saboda headquarters yana can, ta headquarter ake processing irin waɗannan payments. Hatta abin da za a amfani da shi a jihar Jos Plateau ko a jihar Zamfara ko a jihar Kebbi, misali banki sai ta ɗau kamfanin security haya, cewa kamfanin security nan zai bawa dukkanin wato rassan bankunan nan wato tsaro, za a kai musu security guards din nan waɗanda suke ba na gwamnati ba. To kaga a nan banki zai biya VAT na wannan service din da ya siya daga wannan kamfanin security din. To kuma tun da headquarter yana Lagos, zai biya VAT din ne a Lagos, duk da yake security nan wani yana Kebbi, wani yana Plateau, wani yana Taraba. Kaga kenan wannan ita ce hanya ta uku, kasancewar headquarter manya-manyan kamfanoni yana Lagos, ya sa Lagos take samun wannan kudaden. Ba wai don sun fi mu zagakuranci ba ne. Abu na farko shine don su ne gwamnatin tarayya, da farko an gina musu jihar da kuɗinmu, to kuma aka bar wato da aka bari kasuwanci kuma ya fi yiwuwa idan akwai wato isassun kayayyakin more rayuwa. Misali, muna magana da wata loya makon nan da ya wuce, tana mun maganan tana zaune a Lagos ne, ana sati biyu ta ce wallahi ba a kifta wuta a Lagos ba. Wuta ta kifta haka din nan, ta yi ta dan dauke ta dawo, sai a yi sati biyu ta ce ba a Lagos ba. To kaga shi yasa duka kamfanoni sai suka koma can.
To abu na biyu muka ce bayan abubuwan more rayuwa da aka gina musu da kuɗinmu, abu na biyu kuma shine cewa suna da gaɓar ruwa kuma sai aka kawo wata manufa ta gwamnatin tarayya wadda ita ma su take amfana na cewa ba za ka iya shigo da kaya ba sai ta nan wannan gaɓar ruwan. Sannan abu na uku shine kasancewar manya-manyan kamfanoni a wannan jihar ta Lagos. To kaga kenan wannan tsarin da Tinubu ya kawo ƙarƙashin sashi na 77 na Tax Administration Bill ɗin, idan aka gabatar da shi, idan ya samu karbuwa, to maimakon a dinga ware kashi 20 ana rabawa ana lura da inda aka tara kuɗin, yanzu kashi 60 ɗin kuɗin ne gaba ɗaya za a ware sai a ce a raba shi lura da inda aka tara kuɗin. In kuma kai haka, to kashi 56 wannan kuɗin kashi 60 ɗin zai tafi jihar Lagos ne. Saboda haka in kana so za ka iya cewa a takaicen takaitawa kamar a kwashe kashi 40 ɗin duka kuɗin da ake ba a jihohin arewa ne a maida Lagos. Ba shi da bambanci da wannan, saboda kamar yadda na gaya muku, ita kanta jihar Kano kashi 11 kawai take bayarwa na VAT. Jiha irin su Yobe, irin su Zamfara, mu kashi 5 muke bayarwa, ma'ana rabin kashi, wasu ma bai kai rabin kashin ba. Kaga kenan idan aka yadda wannan abin ya tafi, to kashi 40 ɗin kuɗin da yanzu ake ba arewa za a ɗebe shi ne sai a ba wa Lagos, kusan kashi 90 ɗin wannan 40 ɗin sai kuma a ɗan gutsurawa irin su Rivers da sauransu. Kaga in har wannan abin ya samu shiga, wallahi ba a taɓa yi wa arewa illar tattalin arziki tunda aka da demokradiyya kai, tunda aka fara tunda aka ƙirƙiri Najeriya, ba a taɓa wata doka wadda za ta yi wa arewa illa ta ɓangaren tattalin arziki irin wannan dokar ba. Kar mu manta wannan kashi 20 da ake rabawa da kashi 13 da ake kira derivation wanda ake bawa jihohi masu arzikin man fetur, abu ne fa sai da aka yi ta kai ruwa rana a majalisun da aka kafa na tsara kundin tsarin mulkin Najeriya da rubuta shi Constitutional Assembly, aka yi ta rigima ma aka yadda aka ba su kashi 13, sannan ga kashi 20 ɗin VAT ɗin. To yanzu wannan Tinubu kawai yake so da wannan dokar a canza daga 20 ya koma kashi 60 ne za a raba ta hanyar amfani da wannan formula ɗin na derivation. In kuma kai haka, kashi 56 zai tafi jihar Lagos ne. Kuma na gaya muku yawan kuɗin VAT nan ya fi rabin kuɗaɗen da ake ba duka jihohin. Saboda haka idan a tsarin yanzu Kano tana samun mu ɗauka biliyan 15 duk wata, in aka aiwatar da tsarin nan, wallahi ba za ta samu sama da biliyan 7 zuwa biliyan 6 ko biliyan 5 ba ma. Kamar jihar Yobe in tana samun biliyan 3 ko biliyan 6 misali, in tana samun biliyan 6 sai ya dawo biliyan 1.5 ko biliyan 2. Haka Zamfara, haka sauran gurare, Jigawa da sauransu. Saboda haka babban illa ne. Waɗanda suke cewa ba san me illar ba su je su karanta sashi na 77 wannan dokar, su kuma yi bincike su ga menene formulan da ake amfani da shi yanzu, wanda shine ake so a canza. Idan kuma aka yadda aka yi wannan canjin, to kuma ba iya jihohi abin ma zai shafa ba, har da ƙananan hukumomi. Dan ƙananan hukumomi su ma dai wannan formula za a amfani da shi. Kaga ƙananan hukumomin jihar Lagos, kasan da za su samu sai ya yi ninkin ba ninkin duka ƙananan hukumomin da suke Kano da ƙananan hukumomin da suke sauran jihohin Najeriya. Saboda haka wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. 'Yan majalisunmu idan ba su sani ba, to su lura yanzu. Malamai, 'yan siyasanmu, shugabannin al'umma, dole ne dukanmu mu tashi. Wallahi arewa ba za ta iya rayuwa ba ta hanyar tattalin arziki. Gwamnatocinmu gaba ɗaya talaucewa za su yi, su rugurguje kamar yadda mutum yanzu baya iya cin abinci. Gwamnatocinmu sai sun kasa biyan albashi in har aka bari wannan dokar ta wuce. Fata na Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na ce, in Allah yadda mako ranar Lahadi za mu yi ƙarin bayani akan sauran sassan dokar da muke ganin suna da illa, amma wannan ita ce tafi kowace illa. Kuma ina fatan wannan bayanin ya fito da tambayar da mutane suke cewa menene illar shine zai kwashe kashi 40 ɗin dukkan kuɗin da muke samu yanzu a arewa a mai da su Lagos. Kuma Lagos ɗin nan ba komai ta yi tafi mu ba, dama ta samu na cewa da ita ce babban birnin tarayya,
na cewa tana da wato mashigar kogi port na wanda kuma gashi gwamnati ta yi manufa cewa komai sai dai a shigo da shi ta nan, na cewa kuma su suna da wutar lantarki da sauran abubuwa, saboda haka su suke rike da helkwatan bankuna. Wannan babban illa ne gare mu, saboda haka lalle ne mu farka mu tashi mu tabbatar da cewa wannan abu ba a canza shi ba. Kashi 20 din da ake bayarwa yanzu ya isa, ba za a kara shi ko 21 kada mu yadda a ce zai koma, bare a ce za a mai da shi kashi 30 kashi 60 cikin 100. Fata na Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na ce ina kan tafiya ne, amma Allah sa bayanin ya fito.